بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرنا بنور العلم. اللهم أفتنا بفضلك ويسر علينا خزائن رحمتك رب زدني علما وأقلم وفهما على قراءة كتابك الكريم وخلامك لك رب العرش العظيم. Yan uwa muna muku barka na lokaci, muna muku barka da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To yan uwa, ga wani sirri na shashatau, ma'ana kin na rufin baki, wanda duk inda mutum zai je ko zuwa 'yan Saudiya ɗin nan, saboda ma'aikata suna musu walaƙanci, ko kuma masu tonon zinare saboda ma'aikata, amma ba wai don yin wani abu na mugunta ba, ba wai don haka muka fara wannan sirri ba. Duk wanda zai abu na wani mugunta, to insha Allahu ba zai, ko da yayi ma ba zai yi ban Allah su yarda. Wannan kawai dan mutum kawai ya kare kansa ne, ko kuma yana so ya shiga wani waje wanda kuma dole akwai tsaro sosai, kuma abin yana so zai je nema abincinsa a wajen, to mutum zai iya wannan. Wannan ana yin sa ne, ana kamar yadda kuka gani ana rubuta a farar takarda. Aka rubuta a farar takarda, yauwa za a yi layarsa ne. Ya zamanto in aka yi layarsa, ya zamanto ita layar tana jikinka. In ka gama haɗa ta, za ka tofa mata Yasin har zuwa ƙarshe, ƙafa 7 a jikin layar. Bayan ka kai an rufo kenan, in ka karɓo ta, wannan layar zamanto duk inda za ka yi tana jikinka. To ko za a caja kaya, ko za a yi muku wani abu dai, insha Allahu da yardar Ubangiji, kai dai in kai wannan fa mujarrabun ne, in Allah su yarda. Ku jarraba ku gani insha Allahu.